na'ura mai ƙwaƙwalwa ba kawai ya tsaya a ga rubuta labari da kuma bincike ne. Zo mu yi tarayya wajen karanta abin da ya shafi ethical hacking domin ba wa kwamfuta umarni. Ko ka san cewa wutar nefan gidanka, wayar da ke hannunka da duk wani abin da yake ɗaukar lantarki zai iya zama makami a duk lokacin da mai ƙoƙarin hacking ya yi ƙoƙarin kutse cikin wani abu wanda yake device ne a cikin gidanka wanda yake amfani da network. Domin samun wannan warware da kuma ilimi dangane da abin da ya shafi ethical hacking, ku biyo mu a class ɗin da za mu fara bayan sallan azumin nan da yardan Allah. Matasa a dage a nemi ilimi domin ilimi shine rayuwa. Duk wanda baya da ilimi to matacce ne, ko da a ce maka yana numfashi. Shahararren matashin nan ne mai suna Ismail Al-Faltawi, shine da gwangwaje mu da ilimin ethical hacking a bayan sallah da yardan Allah.